To fa wata sabuwa yanzu sojojin Nijar sun yi gagarumin ƙoƙari inda suka kashe 'yan ta'adda da dama. Ko da a wani lokaci shi dai mulkin soja dama daban yake da mulkin farar hula, to amma dai mafi yawanci an fi son mulkin farar hula saboda shi ganin cewa lalle mulkin soja akwai takura. Saboda ko da a wani lokaci sojoji ɗan abu kaɗan in ka yi sai su nuna ƙarfin iko su ma wulaƙanci, kuma mafi yawanci za ka ga dokar sojoji da doka na farar hula ba ɗaya ne ba. Kuma kamar yadda za ka ga sojoji suke ƙoƙari su murƙushe 'yan ta'adda a cikin mulkin sojoji 'yan uwansu, to a mulkin farar hula haka bai cika gudana ba. Amma lokacin da aka yi wannan juyin mulki a ƙasar Nijar, mutane da dama a wannan lokacin sun tsorata, suna ganin cewa lalle kamar idan an shiga mulkin soja lalle za su shiga takura da dama. To amma kuma abin ba haka yake ba. Ko da wani lokaci dama abin da ake cewa duk abin da za a yi lalle a nemi sa'a shine kawai mafita. To sai kuma gashi lalle an ci sa'an shugaban ƙasa General Tani, inda tun da ya hau mulkin nan lalle yake ƙoƙari ya tabbatar da cewa an murƙushe 'yan ta'adda a ƙasar Nijar, ya zamanto babu su gabaki ɗaya. To sai dai har yanzu hakan bai yiwu ba, saboda ko da wani lokaci duk abin da za ka ga an yi a ƙasa, to sai fa al'ummar ƙasar nan sun ba da haɗin kai 100%. Tunda wani lokaci za ka ga ita gwamnati lalle tana ƙoƙarin ta tabbatar da cewa ta ga duk wani mugu a ƙasa an kau da shi. To amma kuma za ka ga mutanen ƙasar nan ko da wani lokaci suna mai da hannun agogo baya, domin su 'yan ta'addan nan lalle ba wani abu gare su a idon su wanda za a iya gane su ba. Suna cikin mutane ne a ɓoye, saboda mafi yawanci 'yan ta'adda za ka ga munafukai ne. Kamar dai yadda wannan mutum yake bayani cewa lalle General Tani yana so hatta irin masu wannan garkuwa da mutane ya zamanto a ƙasar Nijar gaba ɗaya an fatattake su, ya zamanto babu su, haka ake guri. To amma kuma irin wannan alƙawari idan ba ku manta ba, tun lokacin da ake mulkin farar hula dama an sha yin sa. To amma kuma alƙawari ne wanda kwata-kwata ko da an ɗauke shi ba a cikawa, sai dai kullum a dinga ma talakawa irin wannan alƙawari. Shi ma dama talaka ko da wani lokaci shi dai ba gurin da yake lalle ka samu wani abu ka bashi ba, a'a ka bar shi ya fita ya je ya sana'arsa, sannan kuma a tabbatar ko ina an samar da tsaro, duk inda ya shiga ba za a iya cutar da shi ba. Duk da su yanzu manyan ƙasa za ka ga duk rashin tsaron nan da babu, kwata-kwata ka ga su bai shafin su, sannan kuma bai shafin iyalansu, saboda za ka ga daidai da karatu in 'ya'yansu za su yi, za a ɗauke su a kai su ƙasashen waje ne, inda za a ba su kula 100%. Shi ko talaka sai ka ga a nan ma ƙasar tamu Najeriya makarantar gwamnati ma wanda da kuɗin da zai ɗinka ma yaran shi uniform ma za ka ga bai da shi, saboda talauci. Haka dai ƙyale 'ya'yan su zo su ta garauniya cikin mutane, wani lokaci a ƙarshe idan kuma sun zo sun girma sai ga sun zama haɗari a cikin mutane. Domin duk waɗannan ɓarayin da kuke gani, irin masu garkuwa da mutane, sannan da ɓarayin waya, da kuma ɓarayi masu tsallaka gidaje, mafi yawanci za ka ga iyayensu ne suka zalunce su suna yara ƙanana har zuwa girman su. Domin menene? Duk wanda ka ga iyayen shi tun yana ƙarami an ba shi kula, an ba shi ci, an ba shi sha, sannan kuma an tsaya mishi ya yi karatu, da ka ya girma a ƙarshe ka sama mai aikin yi, babu yadda za a yi sha'awan bari ya saci kayan wani. Amma mafi yawanci za ka ga duk waɗannan ɓarayin da suke zuwa suna addaban mutane 'ya'yan talakawa ne, inda a Najeriya ƙasar nan tamu ce za ka ga mutum da 'ya'ya 20 amma bai da jarin 10,000 wanda yake fita ya sana'a. Sannan kuma abin da zai baka haushi idan kai tsauta bincike sai ka ga a gidan haya wa'annan 'ya'yan suke da matan nashi, wanda da zaran ya mutu lalle za ka ga wani lokaci ma kafin a yi 40 masu gidan haya sun zo karɓar kuɗi, wanda a haka za ka ga a dafa ne za su samu a roƙi masu gidan hayan nan a samu ka ga an yi 40. Daga nan sai ka ga kowace mace ta kwashe 'ya'yanta lalle ta nemi inda za ta je ta kai su. To shi yasa ko da wani lokaci kuke ganin aikin ɓarna ba zai taɓa raguwa a ƙasar nan tamu ba. Lalle dole sai an yi ƙoƙari menene an samu an kawo gyara. Na farko duk wanda ya mutu ya bar iyalansa, to masu kuɗi lalle su dinga ƙoƙarin ɗaukar nauyin wa'innan marayu, domin lokacin da wa'innan marayu za su taso in suka zama nagari kowa zai amfana da su. Don haka kuma idan suka zama azzalumai kuma za su cuci kowa ne, domin ko da wani lokaci 'yan bindigan nan mafi yawanci da suke zuwa suna kama mutane suna kashewa, za ka ga ba fa iyayensu ne suke kashewa ba, a'a talakawa 'yan uwansu ne ko da wani lokaci suke kama suke kashewa. Kuma su kansu za ka ga wanda ake sawa aikin soja ko aikin ɗan sanda domin su tabbatar da cewa lalle an samar da tsaro, za ka ga su kansu 'ya'yan talakawa ne mafi yawanci, su wanda za su hau mulkin shugaban ƙasa ne a ko gwamna ko ɗan majalisa, za ka ga su masu kuɗi da suke hawa irin wa'innan mukamai. Shi kuma talaka kwata-kwata irin wannan gurin ba a bashi dama. Sannan za ka ga ko aiki ne za a yi a kamfani wanda za ka ga an sha wahala, to za ka ga fa 'ya'yan talakawa ne. Amma inda za a zauna ne a ofis a rubuce-rubuce, za ka ga 'ya'yan masu kuɗi ne. Abin da ke faruwa kenan fa. Shi ma za ka ga talaka duk wani aiki na
kaskanci za ga ƴaƴan talakawa ake sawa, to amma kuma wani lokaci ko da kai ɗan talaka ne in Allah ya sa ka yi karatu mai zurfi to dole wani aikin ko ba dan Allah ba dole a ɗauke ka a saka, domin za ka ga ko da mutum ɗan mai kuɗi ne in an sa shi makarantar lalle ya ƙi zawa yi karatu yadda ya kamata, to za ka ga wani aikin in ya zo ba za a iya sa shi ba, saboda abin da ake bukata ya rubuce da ba da umarni na kaza da kaza, to shi kuma irin wannan rubutun ba zai iya yin shi ba, to wani lokaci dole yana ji yana gani akan wannan kujera a cire shi. Duk da dai mafi yawanci za ka ga irin wannan aiki da ake yi na gwamnati za ka ga san rai ne, inda za ka ga yanzu wani ya kai matsayin farfesa amma sai ga daidai da aikin da zai yi bai da shi. Amma kuma sai ga wanda ya gama sakandare ko firamare saboda iyayensa suna ruwa a gwamnati sai kaga an ɗauke shi an sa shi aiki, ko kuma a'a yana da hanyar wani a gwamnati sai ga an sa shi aiki saboda tsabar son zuciya. Abin da ke faruwa kenan, da ka ga 'yan bokon da ka gama karatu ko da sakandare kai lalle gwamnati ta baka aiki, yanzu ko za ka ga saboda mutum 10,000 a ƙasa ɗaya, amma kuma za ka ga kwata-kwata ba su da aikin yi, wanda daidai da albashi na 30,000 a wata ba sa samu, wanda sai dai ga mutum ya ƙare da ƙaramar sana'a. Haka za ka ga ai ta garauniya ba wata cikakkiyar sana'a mai yawa. Kuma abin da zai baka haushi mafi yawanci wasu idan suka karatun bokon nan sai su sa ma kansu girman kai, lalle su ba za su je su ƙaramar sana'a ba, dole sai babbar sana'a. To wani lokaci sai ga mutum da ƙarke in bai je sana'a ba sai ya je ya koma sata, domin dama kowane lokaci ba shi ce duk wanda ya daina kaɗan to zai sata. To mafi yawanci haka mutanen mu suke, sai ga mutum dan shi ya riga ya karatun boko lalle ba zai samu dan aikin wanda zai dinga irin ko shushela ko yankan farce ba, ko a ci sai ga shi irin wannan aikin ai kaskanci ne, kamar shi a ce ya zo irin wannan, musamman wanda ya sa mu kanshi yawo da 'yan mata ko da lokaci zai ce ai idan ya irin wannan aikin yanzu idan budurwar shi ta gani lalle zai ji kunyata, to sadiyar haka lalle sai a zo a biyu wanda ita kanta wannan budurwa lalle in ta tabbatar baka da aikin yi baka da sana'a da zaka yi, to ita kanta ho ba za ta iya auren ka ba. To amma mutanen mu kwata-kwata sai su manta da haka. Duk wanda ka ganshi yanzu a faɗin duniya tun daga kan mai mulki tun daga manyan masu kuɗi, to lalle babu wanda zaman banza ya kashe wannan matsayin da yake. Duk matsayin da kaga mutum ya taka a bayan ƙasar nan to za ka ga lalle sana'a ce yake har ta kashe wannan matsayi. Amma duk wanda aka ce ma yau zaman banza yake to lalle bai taɓa samun wani matsayi ba. Ko da wani lokaci ko dan ta'adda ne yau kaga ya rage na harbe da bindiga, to ai shi ma lalle sai da ɓata lokacin shi kafin ya je samu wannan bindiga har ya kai wannan matakin da yake kai. Dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zuwa ka wata tasha ta mu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon na kai lakin, muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla. Assalamu alaikum warahmatullahi, ƴan uwa da fatan kuna lafiya, alheri yake muku. Bayanin aikin sojawa na kokari da suka yi na wannan sati da kuma nasara da suka yi bisa 'yan ta'adda. Najeriya shikenan Musa Christopher ya zama shine ministan tsaron Najeriya, sannan kuma Niger ta ce za ta kai karan kamfanin Orano. Sai mu ji dalla-dallan bayani, sannan kuma wani abu da ya kamata mu lura na abun da 'yan siyasa suka yi ma ƙasar mu, da yanzu kuma wajibi namu mu 'yan ƙasa da kira ga sojawan CNSP da sojawan mu na Niger gaba ɗaya da sauran labarin ƙasar mu Niger biiznillah da makwabta. Da farko dai abu na alfahari kuma gaskiya na cewa adalci yanzu a Niger kamar ya fara zuwa. General Chani da kanshi ya amshi bakuntakan Prefe na Bilma da mutanen lokacin nan da aka ɗauke su. Idan kuna tuna shekaran da ya huce Prefe na Bilma yana bisa hanyar komawa daga wata mission da ya hita, 'yan ta'adda suka kai musu hari, aka kashe mutum ɗaya, aka jima wani rauni, sannan kuma sauran da shi da sojawa aka ɗauke su wata kusan 17 suka yi tsakanin da ya zarkin mu ta Nijar da Libya. Daga baya dai alhamdulillah aka samu suka dawo gida lamun lafiya. Baba Chani ya karbi bakuntakar su, ya jinjina musu, ya yi musu godiya, kuma su ma sun bayyana ma Baba Chani duka abubuwan da ya faru da sauransu. Taro ne da aka yi a fadin shugaban ƙasa da kanta da manya-manyan sojawanmu da ministrori namu na Nijar. Sannan kuma bayan shi aka je aka girmama su a minister na cikin gida, General Tumba ya girmama su, aka ba su medai na ɗaukaka na ƙara godiya don a nuna musu na cewa Nijar tana gode musu da haɗarin da suka shiga don ƙasa, sannan kuma Nijar bata manta da su ba, da su da iyalansu gaba ɗaya. Wannan cikin babban taro da aka yi a minister na interior a shugabancin shi kan shi General Tumba. Abu ne wannan da sojawanmu suka musu alƙawari na cewa a gaba za a yi ƙoƙari duka a kare don ka irin wannan abun ya sake faruwa ga koma wane ne, ko sojin ko ba soji ba a cikin ƙasar mu Nijar. Sace ɗan adam insha Allah ya zamanto cewa an yi duka ɗaukin matakai don a tsaida shi, don zaman lafiya ya tabbata ya yaɗu a cikin duka faɗin mu Nijar. Jinjina kenan ga hukuma na cewa ba su manta ba da Prefen Bilma da su sauran sojawan da aka kama su, ga su nan masha Allah mun ga an girmama su. Muke fatan kuma Allah ya ƙara musu su ma ɗaukaka, kuma Allah ya ƙara kiyaye gaba. Sai zuwa aikin sojawanmu na sati daga ranar 24 zuwa ranar 30 na watan Nuwambar
satin nan sojawan mu aikin da suka yi a cikin duka fadin ƙasa akalla zan mu ce shine cikin rahoto da ya fito na cewa sun kashe ɗan ta'adda 27 sannan kuma an kama guda 18 cikin wanda suna na hannun hukuma ana musu tambayoyi da sauransu, wasu masu kai musu kayayyaki da sauransu, da bindigogi da motuna da sauran wasu abubuwa na kayan ta'addanci da na kayan ma shiga da hita na wani fraud na kwaya ko kuma bindigogi sojawa mu cikin wannan satin masha Allah kokarin da suka yi alhamdulillah kenan. Nigeria sun yi sabon ministan tsaron ƙasa. General Musa Christopher ba bako bane ga duka mai bibiyan siyasan Afirka ko kuma siyasan Nigeria dai da Niger da Afirka ta yamma bayan wasu 'yan satuttuka kenan da cire shi daga hafsashen rundunar sojawan Nigeria. Jiya mun gani shugaban ƙasar Nigeria Tinubu ya yi ma Musa Christopher makamin ministan tsaron ƙasa. Da fatan insha Allah wannan makami da aka yi ko kuma wannan canji da ya zo a Nigeria za a samu a kawo zaman lafiya a cikin Nigeria tunda abubuwan da yake faruwa musamman ma a arewa na kidnapping na satan yara a makarantu ya kawo ƙarshe ya zaman lafiya ya zo a cikin Nigeria tunda zaman lafiya a Nigeria mu ma a Niger kaman zaman lafiyar mu ne. Sai mu dawo zancen Orano. Bunnu ta ƙi bunnuwa faɗan Iranium tsakanin Niger da Orano. Baba Chani ya hito ƙarara ya faɗi ma wa'innan 'yan Faransa na cewa Iranium kin Niger na Niger ne, na 'yan Niger ne, kuma hukumar Niger ita zata nemi inda zata saida shi cikin ƙa'ida. Har muka gani satin da ya huce Orano wai ta hito bayani na cewa Niger a ɓoye ta je tana saida ma wata ƙasa Iranium kusan ton 1000 har suke cewa Iranium kinsu ne. Iranium a Niger amma Orano Faransa ta ce nata ne. Sai muka gani jiya ministan shari'a namu na Niger ya hiddo da bayani mai haɗari wanda yanzu duka in kuna bibiyan labarai duniya ta rikice a abun da aka samu scandal kaman wani abu ne wanda ba a yi tsammanin wai kamfani kamar na Faransa mai kiran kanta da cewa su suna yin aiki da a kare yanayi, da a kare haƙƙin ɗan adam, da a kula da lafiyan 'yan ƙasa. Duka wannan ƙarshe-ƙarshen asirin su ya tonu da Niger ta gano da wai tano da barrel 400 cike da abubuwa masu haɗari na uranium, sharar uranium ce wanda iskanta har yana iya kashe mutum ya ɓata mushi rayuwa gaba ɗaya. Anan mutane suna iya tambaya su ce ya ne wai hukumomin Niger kusan shekara 55 kenan ba su taɓa magana irin wannan ba, ba su taɓa cewa akwai wannan abun ba. A sababi shine na cewa daga bakin shi kanshi ministan na shari'a Orano da hukumar Faransa da haɗin kan kuma 'yan siyasa mu maciyan amana wai akwai wuraren da ba a barin ɗan Nijar ya rika zuwa ko soji ko civil ko ma'aikacin hukuma ko ma'aikacin su na Orano suka kai wa'annan kayan suka zubda mana shara guba ta haɗari a wannan wurin. Abu ne mai kyau da muke lura. Faransa tana hiddo uranium a Kazakhstan, tana hiddo uranium a Canada. A wa'annan ƙasashen ta yi kaɗan ta bar wannan sharan a zube, dole sai ta san yadda ta yi da su. Amma a Niger da ke mun samu shugabanni wanda kawai su ma tare da su ake cutan ƙasan namu tun da wannan cutan ƙasa ne, tare da su ake cutan ƙasan ko tsoro ko cin amanan ƙasa ko kuma wasu kuɗi aka ba su kai shiru ko ma menene sababin, tare da 'yan siyasan mu aka yi wannan cin amana na ƙasa aka bar mana guba tana neman ta kashe. Niger ta ce za ta kai ƙaran Orano na wannan matsalan da suka kawo na lafiya da ta cuci mutane, na ɓatawan yanayi, na rashin kula ma da kwantira da suka yi tunda sun saba ma ka'idan da aka sa hannu a yarjejeniya. Niger ta ce zata nemi wannan kamfanin da ya zo ya gyara wannan abin, ya kwashe wannan sharan kuma ya biya matsalolin na rashin lafiya da na ɓata ruwa ma na cikin Niger a wannan wurin da ya ɓata su. Niger zata kai ƙaran Orano a wannan abun. Wannan 'yan uwa lokaci ne da mu 'yan Niger musamman ya kamata mu tashi mu goyi bayan wa'annan sojawan namu gaba ɗaya ko me ake. A tarihin Afirka musamman ma Afirka tamu francophone gaba ɗayanta babu ƙasar da ta hito ma Faransa ƙiri-ƙiri ta ce arziki na nawa ne, ni zan sai da abuna, ni zai ma amfani. Musamman ma yau muna magana arzikin da ya yi muhimmanci ga ƙasar Faransa, uranium. Barazanar Faransa take da haske, da samun haske. Faransa tana saida ma Turawa wutar lantarki da uranium kinmu ne. Faransa tana cikin ƙasashe masu bama-baman nukiliya da masana'o'i na samun wutar lantarki ta hanyar nukiliya, uranium kinmu ne. Faransa tana barazanar ci gaba, tana da ƙarfi na wurin economy, uranium kinmu ne da wasu sace-sace da suke, don mu gane da cewa ba ƙaramin abu bane hukumar namu take ɗaukan mataki a yanzu ne. Za su yi komi da komi
da munafukan cikin gida da wasu wanda ba su san ƙasarmu daga waje za su yi komi da komi don su ɓata mana tafiyan CNSP kenan. Yana da kyau mu gane da cewa yau kowane ɗan Nijar soji ne, ba dole sai muna da bindiga ba, amma a shirye muke duk wanda ya taɓa General Chani, duk wanda yake so ya kawo mana wata tarzoma a cikin ƙasa ko cikin Nijar ko wajenta, mu tashin mushi ya zama ya san da cewa shi ma ba zai zama lafiya ba. Kira kuma ga hukumar CNSP, musamman ma sojawan mu manya na CNSP, dan Allah ku rike amana, ku kanku da ku aka yi shekara da shekaru ana yin wannan gwagwarmaya ta ƙasa, amma kun san da cewa ba a taɓa tashi ba a ce za a samu ma Nijar incin kanta da gaske ba kamar yanzu ba. Kenan kira ne ga duka manyan sojawan mu, amma chef d'état major General Salo Barmu, chef d'état major particulier General Ibro, ministan tsaron ƙasa General Salifu Modi, ministan cikin gida General Tumba, governor gaba ɗaya, sojawanmu duka na cikin garde national ko kuma garde presidential gaba ɗaya muke addu'a muke kiran ku dan Allah ku rike wannan amana ta ƙasa, mu ja mu huce da fatan za ku bi hanyar Baba Tanja, wanda a yau ko ɗan siyasan adawa ko kuma ɗan fatin MNSD duk wanda ya ce Baba Tanja sai ya ce Allah ya mushi rahama. To muke fatan kuma yau sojawan CNSP gaba ɗayan ku rike wannan amana dan gobe a tarihi mu ji da cewa ku ne kuka tado Niger, ku ne kuka hidda Niger daga mulkin mallaka, tunda har yanzu mulkin mallaka ne muke. Kira ne kenan ga hukumar CNSP, kira ne ga sojawan mu na Niger, kira ne ga mu 'yan ƙasa na Niger, mu ma mu zama sojawa na cewa duk wanda ya taba mana Baba Tani ko ya taba mu wannan tafiyan to shi ma ya san ba zai zama lafiya ba. Da fatan kuma yanzu warwarewan mu tazo dan mu ma mu zamanto cikin ƙasashe da suka ci gaba. Ƙarshen labaranmu kenan, sai mu haɗu da ku insha Allah da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.